gurin so da mana na ado libya kowa naka a duniya dai sai Allah ga alisho ina yi muku waka da bai cika da girma na furta ya Allah ya bar mutum da masoyinsa ni alfahari da ku sai na kara ya gurin so da amana a yau zan yi mawaka fahimtar su da bance da saura na shaida gurin so da amana a yau zan yi mawaka fahimtar su da bance da saura na shaida ina so na yi waka da sunan ka tabara gurin so da amana ka kara mini himma da baiwa da basira a yau zan yi waka gurin so da amana mataki suka haura akwai so da fahimta ina yi muku fata ko zarce makiyanku gurin so da amana a yau zan yi waka fahimtar su da bance da saura na shaida salati ka da ɗagun fiye a halitta gurin so da amana madubin dubawa ana bin sa da tsafta a yau zan yi waka mijin na Khadija mahaifi ga sibinta akwai so da fahimta yabo in masa tilas ciki na cire shakku gurin so da amana a yau zan yi waka fahimtar su da bance da saura na shaida ne gurin so da amana matakin su amana gurin so da amana da ado jan zaki da basa da hiyana a yau zan yi waka idan zan muku baiti ashe dole na tauna akwai so da fahimta silar ado libya shi ya jagorance ku gurin so da amana a yau zan yi waka fahimtar su da bance da saura na shaida ina yi muku fata ku zarce makiyanku gurin so da amana ku zamto shakundum a gane manufar ku a yau zan yi waka a yau kun cire tuta cikin masu yabanku akwai so da fahimta ni ne alishan waka ba zan daina faɗa ba gurin so da amana a yau zan yi waka fahimtar su da bance da saura na shaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni dai ne naku Aliyu Muktar Alishu. A yau ma ina ɗauke da gagarumar waƙa ta wannan group mai albarka, wato group So da Amana. A ga mai neman ƙarin bayani ko yake son shiga wannan waƙa, to ya tuntuɓi nambobin waya kamar haka. Akwai shugaban group Ado Bayero, kowa naka, duniya sai Allah. Nambar wayarsa ita ce +218 94 55 9 2 9 5 ko +218 91 86 95 04 7. Akwai Abdul Yaro ɗan beauty, nambarsa +227 92 44 77 42 ko Salisu mai rawani abokin mai manufa, nambar wayarsa +218 91 26 50 586. Group So da Amana, shugaban group So da Amana Ado Bayero, kowa na duniya sai Allah. Na gode, naku Alishu. So guguwa ne mai tafiya da dukan sadaukai, mai duba kara mai haɗa gaba ta abokai. So shi kaɗai ne ke cire girman kan sarakai. So kuskure ne biyu da za ku jiyo misalai.